mu ma lokaci yayi da gwamnatinmu za ta juyo hankalinta ya dawo kan masu baiwa, kan masu fikira, su ne za a ba dama su kawo mana ci gaba a fannin kere-kere. Masu sauraro assalamu alaikum, Abba Mikael Dandamu ne ke muku sallama a cikin shirin matasa da rayuwa. Shirin da zai dinga duba batutuwa da suka shafi matasa a yau, kalubale da kuma hanyoyin magance su. A wannan makon shirin matasa da rayuwa zai mayar da hankali ne akan irin kalubalen da matasa ke fuskanta ta fuskar rashin samun kulawar ta kamace su, musamman matasan da ke da fikira da kuma basira ta kirkire-kirkire. Masu sauraro sai ku biyo mu sannan hankali. To madalla, kamar yadda na faɗa a shimfiɗar shirin, a wannan makon shirin matasa a yau za mu dubi irin kalubalen da matasa masu fikira da basirar kirkire-kirkire suke fuskanta ne a Najeriya. Bincike ya nuna cewa akwai tarin matasa a Najeriya da ke ci gaba da dakon baiwa iri daban-daban ta kirkira, amma kuma ba su da wajen nuna ta, lamarin da ke ƙara haifar da fargaba akan makomar matasan da ke neman tallafi ta kowace fuska. Bashir Sani ɗan Bahaushe matashi ne da ke alfahari da fikirar kirkire-kirkire ta yanar gizo da yake da ita. Ya bayyana mana cewa sukan fuskanci matsaloli tun daga gida akan irin basirar da suke da ita. Full stack web developer kuma media tech and digital marketing specialist. Hakikanin gaskiya masu aiki na fikira da kirkira ko kuma abin da ya samu fi aikin basira, muna fuskantar kalubale iri-iri kala-kala, musamman wajen tallafa mana. Wani lokacin tun daga gida ma ba kuɗi kake nema ba wani abu, a ƙarfafa maka, baka ƙwarin gwiwa ma na ka yi abin da kake yi a ɗauke shi da muhimmanci, sai ka ga kana samun tasgaro da matsaloli kala-kala. Wani za ka ji ana cewa ai ba zai kai ko ina ba, wani yana cewa ai wannan abin hauka ne. Haka zalika ga masu kuɗi ga masu mulki a kusa da kai, ba wai ma kuɗi kake nema ba, a'a kayan aikin da za ka ci gaba da aikin naka kake buƙatan a taimaka maka, ko kuma a'a abin da ka haɗa ɗin a samu ya kai wani wuri, wallahi ba za ka samu ba. Idan ka je ɗin, in ka samu ma ka gansu, sai dai a ce za a neme ka. Daga nan kuma wani lokacin aka ɗauki hotuna da kai aka sa ma duniya kamar an taimake ka, ba za a ƙara neman ka ba ɗin. Wani lokacin ba ma za ka samu ka gansu ba ɗin, sai dai a yi ta ma yau gobe har ka gaji ka haƙura. So irin waɗannan abubuwan, kusan abubuwan da ya kasance mutum na aiki da ƙwaƙwalwar shi ne a nan, gaskiya ba shi da daraja sosai da sosai. Daga masu kuɗi, masu mulki da society ɗinmu gaba ɗaya ba su ba shi muhimmanci. Matashi Bashir ɗan Bahaushe kenan, guda cikin matasa da ke alfahari da fikirar da suke da shi a Najeriya. Kamar da yadda aka ji daga bakin matashi Bashir, shi ma Mudassar Adam da ke da basirar zane ya bayyana mana yadda yake da burin ya taimaki matasa da wannan basira tasa. Kuma gaskiya a cikin irin wannan da Allah ya bani, ina da burin na ga na taimaki ƙasata, ina da wasu abubuwan da zai kasance ƙasata tana amfanuwa da shi. To kuma na ga gaskiya abun, na ga kamar ba a wani damu da ni ba ne gaskiya. Duk abin da zai kasance baiwa ne Allah ya baka, to tabbas za ka dinga wasu abubuwa dai na ban al'ajabi. To so da yawa gaskiya na so a bani ƙwarin gwiwa a game da irin wa'innan ayyukan, sai ya kasance kuma na ga ƙasar kamar ba a damu da irin fasahar nan tawa ba. Matashi Mudassar Adam kenan da ke da basirar zane. Gwamnati ce dai aka fi kallo a kusa da take da dukkan abin da za ta taimaki irin waɗannan matasa da shi, idan aka yi la'akari da yadda takwarorinsa a sauran ƙasashe ke samun kulawa ta musamman daga wajen gwamnati da sauran masu ruwa da tsaki. Abdullahi Musa Badayi, mai shari'a kan al'amuran yau da kullum, ya ce lokaci ya wuce da ƙasa kamar Najeriya za ta dogara da takardu kawai, kamata ya yi ta dubi masu basira ta musamman domin ba su kulawar da ta kamace su, domin ta hakan ne kawai ƙasar za ta yi gogayya da takwarorinta. Mu a tsarin gwamnatocinmu na Afirka, a jadawalinsu babu tallafawa wani mai fikira. Abin da suka fi ba da muhimmanci da ƙarfi shine wane ne ya zo da takardun makaranta, wane ne ya fita da first class, wane ne ya fita da distinction. To wannan abubuwan shi ya sa ka ga gwamnati bata waiwayo kan masu fikira ba, gwamnati bata waiwayo kan masu baiwa ta musamman da Allah ya ba su, wanda duk ƙasar duniya tana ci gaba ne bisa baiwai irin waɗannan mutanen. Ko a Amerika nan da kullum muke ba da misali da ita, idan ka kalli yawancin mutanen da suka
kai ga gaci a Amerika, ma'ana suka kai bantansu, za ka ga ba 'yan boko ba ne. Mutane ne masu fikira, mutane ne masu baiwa na musamman. Aka kalli wannan baiwan nasu, idan aka tallafe su, ƙasar Amurka nan za ta ci gaba. Irinsu aka ba goyon baya, irinsu aka ba tallafi, irinsu aka sa ido, irinsu ne suka zama ƙwararru, yau sun kawo duniya babban ci gaba wanda duniya take takama da shi. Mu a namu ƙasashen, shi wanda Allah ya bashi fikira ko wanda Allah ya bashi baiwa ta musamman, sai dai ya mutu da baiwar shi, sai dai ya mutu da iyawar shi, sai dai ya mutu da duk wani irin nau'i na hikima da basira da Allah ya bashi. Gwamnatocinmu ba su mai da hankali ba, ba su ɗauki baiwa ta musamman ko fikira da muhimmanci ba. To wannan abun yana matuƙar damun Najeriya. Za ka ga yara idan kana bin shafin yanar gizo, za ka ga yaro ya ƙera gida ko da gora ko da wani abu dai haka, kai kanka zai baka sha'awa. Za ka ga wannan a shekarun shi ya aka ya iya yin irin wannan, yake da irin wannan fikira. Wani ka ga ya yi jirgin sama mai sauka angulu da robobi ko da wasu abu makamanta haka. To irin waɗannan yaran su ne ya kamata gwamnati ta dawo ta kalli baiwan da Allah ya basu, ta kalli fikiran da Allah ya basu, ta ba su goyon baya kuma na gaskiya, ba wai a taru a ce wai minista ya zo an yi hoto shikenan ba za a ƙara jin labarin irin wannan yaro ko bai wanda Allah ya bashi ba. Sawa ake a keɓe su a wuri na musamman, a tanadar musu duk abin da suke nema, a ɗauki nauyin rayuwarsu da ta makusantansu, har Allah ya kai mu lokacin da za su fito ma duniya abin da za ta yi alfahari da shi. Duk ƙasashen nan da suka ci gaba yau da muke alfahari da su, ai ba 'yan boko kaɗai ba ne suka kawo wa'annan ci gaba. Ba 'yan boko kaɗai ba ne suka yi ƙere-ƙere, ba 'yan boko kaɗai ba ne suka yi ƙirƙire-ƙirƙire. Akwai mutanen da ba su yi karatun boko ba, hikima ce, fikira da baiwa ta musamman da Allah ya basu. Amerikan nan ko taɗi ka iya zance kawai, akan baka dama ka shahara, ka zama wani gagarumin mutum, a ce wannan wani oreto ne, Allah ya bashi baiwa ta musamman da zai natsar da mutane da taɗi. An yi irin mutane kamar su Malcolm X, an yi kamar irin su Martin Luther King Jr. Waɗannan mutane ne da Allah ya musu baiwa na magana, kuma sun samu goyon baya, kuma duniya ta san su, kuma sun samu ɗaukaka a irin wannan baiwan da Allah ya basu. Mu ma lokaci ya yi da gwamnatinmu za ta juyo hankalinta ya dawo kan masu baiwa, kan masu fikira. Su ne za a ba dama su kawo mana ci gaba a fannin ƙere-ƙere, a fannin noma, fannin lafiya, fannin tsaro, ko ma dai wasu, kai har yanan gizon nan ana ƙirƙiro da wasu manhajoji da ake samun kuɗi. Duk wayannan da suka yi Facebook, suka yi Google, suka yi WhatsApp, fikira ce da Allah ya ba su, yau sun ƙirƙiri abin da duk duniya tana amfani da shi. Haka mu ma inda za a ba wasu dama, a ba su goyon baya, za su ƙirƙiro abin da duk duniya sai ta yi alfahari da shi. Duk duniya sai ta san ɗan Najeriya ne ya ƙirƙiri irin wannan abin. Muna fata kuma muna kira ga gwamnati, kuma muna jawo hankalinta, takarda kawai ta makarantar boko ta daina zama ma'auni a kan ci gaba, ko shi za a goyi baya, ko shi za a ba aikin yi, ko shi ne gwamnati za ta gani da muhimmanci. A ƙirƙiro ma ma'aikata idan da hali ta masu fikira, ko kuma wanda Allah ya ba su baiwa ta musamman, a yi mata minista, a riƙa mata kasafin kuɗi inda za ta riƙa bi lungu da saƙo ta zaƙulo irin waɗannan haziƙan mutanen don a ba su dama su kawo ƙasa ci gaba. Abdullahi Musa Badayi kenan mai sharhi kan al'amuran yau da kullum. Dr. Maiduguri Umar daga Kwalejin Kimiyya da Fasaha ta Tarayya da ke Kaduna ya ce matsalar ba wai ta takaita ga gwamnati bane kawai, akwai sauran bangarori da ya kamata su ma su shigo domin bayar da su gudunmawar, kuma su ma matasa dole sai sun hankalta akan irin tubalin da za su dora rayuwarsu.
So abu na farko da nake son in yi kokari al'umma su fahimta shine a kullum ana ta maganan cewa ya za a yi gwamnati ta zo ta shigo ta taimaka ma musamman matasa masu fasaha da wasu kere-kere don a tallafa musu. To mu sani abu ne da yake buƙatar ɓangarori daban-daban su zo su shiga su haɗa hannu, because in ka duba za ka ga a baya za ka ga ana ta bada irin wannan tallafi. Za ka ga an yi misali tun lokacin Obasanjo, an yi lokacin Rayuwa, an yi lokacin Jonathan, aka zo lokacin Buhari. To sai ka ga wani lokaci sai ka rasa duk wanda aka ba su irin wannan tallafin mafi yawa ga al'umma matasan. Za ka ga wani da ya samu kuɗin nan, wani yana tunanin ƙara aure, wani yana tunanin ya je ya sayi mashin, wani yana tunanin ya je ya sayi mota. So shin in za a bada irin wa'annan kuɗaɗe da ake magana, gwamnati ina je kusan ba dai za a ce ta gaji ba, amma kusan za su ga cewa kawai kamar ya zama wani irin business as usual. So ni kira na shine gwamnati za ta shigo ciki, amma dole kamfanoni masu hannu da shuni da saura duk a shigo. In aka bada irin wannan tallafi, al'umma gaba ɗaya musamman irin wa'annan kamfanoni da waye sai a ga cewa in dan unguwa ne sai a nemi wa'annan community leaders din nan. Okay, akwai wani a unguwanku yana da kaza na fasaha, to gashi gwamnati za ta bashi tallafi na kuɗi ko na kayan aiki. Dan Allah ku wa'annan community leaders din nan ku tabbatar da ba a lalata wannan kuɗi ko bai lalata wannan kayan aiki ba. So in aka yi, ina ganin cewa kamar abin za a samu mafita. To dole ne sai gwamnati in za ta bayar ko kuma da kamfanoni in ma dai za su haɗu ne su bada wannan, to a ringa neman community leaders ɗin wa'annan yankuna da matasan. Dole kowane mutum ko matashi ne ko dattijo ne, dole akwai daga inda ya fito. To wannan inda ya fito shine muke kira community. So dole kuma akwai dattawa a wajen, ko malaman addinai ne, ko sarakuna ne, ko dai dattawan unguwa ne. So in za a bada irin wannan beneficiaries din, gwamnati sai ta zo ta fito da wani policy ta ce to in henceforth gashi na an yi shortlisting, su wannan za a kawo a nemo wa'annan dattawan su zo su mai garanto. Akwai masu wanda za su ci gaba da duba shi. So ni ina ganin in aka yi haka, da izinin Allah za a samu ci gaba kwarai. Dr. Maidugu Umar kenan daga kwalejin kimiyya da fasaha ta tarayya da ke Kaduna. To da wannan ne za mu ja labulen shirin a wannan makon masu sauraro, sai kuma ku biyo mu a wani mako domin jin mu da sabon shirin na matasa da rayuwa. A madadin dukkan waɗanda suka tallafa shirin ya kammala ya zo gare ku, sunana Abba Mika Ali Dandami nake fatan za mu zama lafiya.